يا رب إنك مالك أمر الورى، يا عالم الحركات والسكنات، اجعل لمن رحلوا إليك مفازة ومآلهم ربي إلى الجنات. سبقوا إليك وفي النفوس مرارة، والدمع جمر يحرق الوجنات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur dake nan Wusatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala zamu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana gyadar dogo samanta ƴaƴa, kasanta ƴaƴa, tsakiyanta ƴaƴa, ya ba mu ikon karantawa da fassarawa da aiki da Qur'ani daidai wa daida. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon rayuwa akan cikakken addinin da ya zaba mana a nan duniya, ya dauki rayuwarmu akan imani, sannan ya tsunduma mu a gidan aljanna gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su a ranar tashin kiyama. Wannan wata mai albarka, dukkan abun da ke cikin alkhairi a cikinta muna roƙon Allah ta'ala ya hada mu da shi. Dukkan falala da albarka Allah ya ba mu ikon haduwa da shi. Dukkan wani abu a cikinta na jarrabawa marar daɗi da Allah yake jarraba bayi da shi, Allah ya kare mu daga wannan jarrabawa ɗin. ‘Yan uwanmu da suka rasu suka riga mu gidan gaskiya a ko'ina suke, mun san su ba mu san su ba, an kawo sunan su ba a kawo ba, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu gaba ɗayansu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 19 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1444. Ramadan na tattara kayansa tunda abinda aka wuce shi yafi irata da tazara akan abinda ke gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Kamar yadda aka saba a wannan masallaci, akwai ayyuka na alkhairi da ake ta yi tun farko Ramadan. Ban yi magana a kansu ba sai sau ɗaya akan kadiyya kwaya ɗaya. Akwai ciyarwa da ake yi, ana ciyar da mutane da dama da suke buɗe baki a wannan masallaci na An-Nur mai albarka insha Allah. A kullum Allah yakan ba mu dama a wannan masallacin mukan yi providing abinci na mutum 1,200, kuma kowane mutum ana bashi abincin naira 2,500. So idan kai lissafi a kowace rana ana ciyar da mutane abincin naira 3,000,000 a buɗe baki kadai. A kowace rana abincin naira 3,000,000 mutane suke ci.
banda wanda ake ba su danyen abinci wanda suke zauna anan suke karban bude baki ana samun mutum 1,200 akan naira 2,500 haka ne Dr. Kabir ko akalla ana bada abincin naira 3,000,000 a kowace rana akwai hidima na marayu da sabbin musulunta dukkanin su akwai su so ba a fara rabawa ba amma dai bisa ga labari da nake da shi daga committee da ke dauke da alhakin abun insha Allah ta'ala cikin kwanaki kadan za a yi amma mafi yawa ba a cika yi a cikin Abuja ba akan duba jihohi da ke bukata irin kaman Borno ko Yobe ko Adamawa ko Zamfara ko Katsina wadanda suke da jarrabawa in ba haka ba kuma akan je bayan garin Abuja akwai communities da dama wadanda su ma mabukata ne gurgurdan bukata ana musu yan uwa da suka taimaka akan dukkan wannan aiki na alkhairi muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna duk wanda ke da kwabo dai a cikin Allah ya biya shi da gidan aljanna ga masallaci da kuma Islamic Center da ake ta kokarin fadadawa ga duk wanda ke da jari da zai saka mai kauri don Allah ya biya shi da gidan aljanna ana maraba da shi muna fatan Allah ta'ala ya bamu ikon kammala wannan aiki idan zai a cikin shekaran nan aikin gaba ɗaya estimate dinsa in ba na manta ba da ake so a yi na expansion na masallaci da makaranta da komai ina ga ya kai naira biliyan 4 haka ne ko ya kai naira biliyan 4 so amma ala ayi halin da ga duk wanda ya duba aikin an wuce rabi an yi fintin kawai ko so muna kokarin mu gan Allah ya bamu dama a cikin wannan shekara din ayi kokari a kammala yan uwa da suke ji na daga Abuja da wajen Abuja da Najeriya da wajen Najeriya duk wanda ke bukata ya zuba jarin sa mai kauri sai yayi na fada ran da nace akwai wanda ya bada siminti fi sabilillahi ko no ake so a zo a karba akwai wanda ya tashi babu da naira miliyan 350 akwai wanda ya bada naira miliyan 300 akwai wanda ya bada kaza da kaza duka haka ake yi so duk wanda ya taimaka Allah ya biya shi da gidan aljanna wanda bai da hali shi kuma Allah ya ba shi ikon wadata da kuma zuciyar ya taimaka dan na san da dama in suna da shi da tuntunin sun yi to akwai wanda Allah bai ba su bane to wanda Allah bai ba su muna roƙon Allah ta'ala ya ba su daman yi din abu ne mai sauki a wurin Allah Bahaushe yace wai dare dai Allah yakan yi bature saboda shi yana ga kenan wai halitta ta kai halitta a rana dai ayi bature to dare dai Allah yakan yi balarabe ma ai Allah ta'ala ya samu wani lafiya baya ga haka nayi bayani cewa ina da tafiya gaba gare ni tafiya ta aiki da aka sa ni a ciki kuma aka umurcen wanda akwai nau'i na ibada a ciki tafiyar na iya zuwa a koda yaushe matukar ina gari insha Allahu bata fado ba zan zo darasi insha Allahu in bani nan to ga aramma aramma da dama ba san aramma ce mai tafsiri bane aramma ya fara musabaka na Qur'ani ido 60 da tafsiri a Najeriya tun 1994 shekara 29 da suka wuce tun a lokacin yake muhaddacin Qur'ani ko mai tafsiri 29 years ago na san mahaddata Qur'ani daga cikin ɗaliban da aramma ya karantar akwai wanda sun je jami'o'i a waje hada jami'ar Madina sun yi digiri sun yi magister sun yi PhD a Qur'ani sun dawo akwai doktotun Qur'ani da ɗaliban asalin su ɗaliban gwani Abdullahi Abba Zariya ne ni na san wasu daga ciki so da haka aramma ba wai a jan bakin bane ai kai daga kaga yadda nake bude baki yayi haka haka sai dauko ai kai ka san ba wai kawai bakin ya iya ja ba ai kai ka dace ka fahimta in ba mutumin da ya goge a ciki ba ina mutum zai haka ai haddan daban sanin tafsirin daban kuma Allah maka baiwa da retrieval system mai gaggawa da a cikin second ɗaya ko biyu zai sacin ya dauko ya bayar ai kai ka san ba kowa ke da wannan ba ai maganar babba ce kai ka san magana ce ta masu da aka aramma ba wai yadda kuke gani kawai yazo ya zauna a nan tawali'u ne masa yawa amma gaskiyar magana yadda kake ganin sa zabgegen alaramma to haka yake gaskiya dindume mai mufassiri ne kuma a shekara 29 nan tun a lokacin yana iya tafsirin kowace aya ba kawai da ka ba tafsirin a lokacin yana iya tafsirin ma da larabci akalla zai baka mufradat na kalimat na Qur'ani gaba ɗaya fassara maka ya wuce amma da dama ba sun haka bane saboda haka kenan kaga ai in aka ce aramma yayi ga ustazu Isa na san dai kuna san Isa nawa ai sosai go ana son ustaz Isa nawa da dama Allah mun baiwa da Isa da yawa ga Isa Sudes shi ma nawa ne duk shekara yakan taso daga Bauchi ya zo mu yi tafsiri da shi
iya cikin almajiran mu sama da shekara 20 da suka wuce kuma dukkanin su mahaddata ne tun a lokacin Isa Suddais a lokacin in yana sallan tarawih sai na masa fada saboda ga yarin ta ga tilawa ta yi karfi in ka rike qur'ani yana yi da ka amma sai ya wuce kada qur'anin sai ana ta dan rage saboda karfin tilawa to Allah ya kara wa rayuwarsu albarka gaba daya Allah ta'ala ya samu wanye lafiya insha Allah ta'ala aida ina nan ma zan yace a ran mai kawai ya tafsirin da jabaki koya mutumi na a ran ma koya ko haka zamu yi ne bismillah da wannan ne da wannan a ran ma mu gada mana yau dan Allah kamun alfarma mana a ran ma dan mun alfarma mana da Allah ni zan jabakin kai ka zo kai tafsirin kun ga tawaliyun a ran ma ko insha Allah za dai ku mura kuma duran da ya zama bani nan din zai yi insha Allah sai na bi karatu sai na makale na bi ka kaji ko in akwai tambayoyi masu ma'ana Malam Ibrahim sai a kawo su ko bismillah wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah ya sheikh mutanen kuna da ne wai sau nawa nace ni a daina ce mun sheikhin nan ne ku kun gane garamar kalma ne to in muna da nisan kwana Allah ya kai mu shekara 60 yanzu akwai shekara 9 da rabi gabanin mu isa wurin ko in mun kai 60 ko dan shekarun sai ku ce mana sheikh din saboda ai a amaru ummati ma baina 60 wa 70 din nan so in an kai shekara 60 in kun ga dama muka shiga sahun dattawa insha Allah ta'ala maybe sai mu yi kara in kun fadan ba za dai mu amsa ba sai mu yi shiru ba za mu yi musu ba Malam bayan kaudar da muke maka ni da iyalaina gaba daya muna maka fatan jannatul firdaus kai tsaye amin hai wannan shi direct entry yake so nayi gaba daya aljannar kai tsaye ma ina ga biduni bi gairi hisabin ko Allahu akbar ai akwai masu shiga aljanna sune wada bi gairi hisabin wala azabin a wata riwaya tace 70 wata tace 70 sau 70 kaga kenan akwai mutum biliyan 4 da miliyan 900 masu shiga aljanna babu hisabi babu azaba biliyan 4 da miliyan 900 ya tabbata hadisi biliyan 4 da miliyan 900 Allah ka sa muna ciki Allah ka sa wannan kai tsayen nan ni ta mun dadi Allah ya sa al'arba kai baka ji ba Allah ka sa Allah ka sa ya in aljanna za ta fi kai ko daga nan wurin ba sai an sha ruwa ba ai rashin tabbas din ne cewa lalume a cikin haske ake shine matsal amma da akwai tabbas arma daga nan ba za ka wuce ba a wuce ga wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida nisa'i aya ta 9 duk wanda ya kai daga nan yana tashi ya tafi barzaku ana tashin kiyama ya shiga aljanna kai tsaye ai bayan sa ba zai lalace ba sunna ce ta Allah ai shine abin da mun baya ake tuna ƴaƴan ga ko to ai ba za su lalace ba Allah zai kula da su kuma kulan Allah yafi kulan gwani Abdullahi Abba Zaria kuma yafi kulan Isa Ali Ibrahim wannan ba za mu a hada ba kai tsaye kai da iyalanka da alaranma da iyalansa da iyayenku duka a ashe addu'ar ba ta wuce to kai yaran ma ka samu attachment iyaye na ma da namu duka sun shigo Allah ya saka maka da alkhairi mallan tambaya na ita ce akwai dana my first born mai suna Abubakar dan shekara 12 da rabi ba shi da wani buri a duniya kamar ya zama irin Sheikh Fantami a fagen ilimin addini da na boko da irin usulubin da yake koyarwa yau Allah ya azurta shi da haddan Qur'ani mai girma ina maka taya ka murna Allah ta'ala ya albarka mabruk alf mabruk hani allak lalle ku farin ciki ya tabbata gare ka dan danka karamin ya haddace Qur'ani ai a filin kiyama ku ake yi wa karban VIP kaga an shimfa da irin red carpet din nan mala'iku sun zo suna sarawa mala'iku to waɗanda yansu suka dace Qur'ani suna da wannan gatan suna da wannan gatan mun gode Allah alhamdulillah a cikin shekarar nan ina da yaro karami yana GSS2 ya haddace Qur'ani ina da ƴa mace kamar shekara 4 da ya wuce ta haddan Qur'ani duk ci gaban da danka da ai zaka rika jin kai kowane iri ko a karatun zamani ko a sana'a ko a me shekara 2 da rabi da ya wuce akwai dana ya gammala degree na ji dadi matuka da gaske ina da ƴa da take medicine and surgery cikin shekarar nan za ta kammala insha Allah so duk waɗannan achievements din
yana farantawa uba rai matuƙa da gaske akwai dadi a ciki tambayar anan ita ce shin menene zan yi a matsayina na mahaifinsa don ina cikin farin ciki kuma kan da wuce gona da iri daga Isa Alimpin diga babbar magana Ramana take da suna da dadi barin baka kyautanta ta yi dadi sosai na baka kyautanta a cikin majmu'un fatawa na Sheikh bin Bas rahimahullahu ta'ala a mujalladi na biyu yayi magangado mai tsawo akan mas'uliyya na yara da abubuwan da ake in sun samu ci gaba a rayuwa da wanda ya dace da wanda bai dace ba musamman a shafi na 488 yayi magana a cikin mujalladi na biyu ya ka abubuwan da ya dace uba yayi in an haddace Qur'ani ma kai tsaye da irin abubuwan da bai dace ayi ba sannan in muka duba cikin Tuhfatul Wadud ko na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayh a shafi na 229 yayi magana akai irin abubuwa da ake yi wa yara dan a kwadaitar da su akan karatun addini da haddan Qur'ani da kuma abubuwan da ake afaranta musu rai sannan akwai tajriba na experience abubuwan da mutun yake yi a matsayin sa na uba kuma ya ga yana nasara a ciki na farko abinda zan ba da shawara cikin waɗannan maganganu duka shine ba wai kullun tsananta wa yaro yake sa ya haddace Qur'ani ko yayi karatu ba abin da yafi tasiri shine jan sa a jiki ka nuna kai kana son sa kana kuma fatan yayi kana kuma masa nasihu akan muhimmancin abun bai ko da tsanantawa amma tsanantawan ya zama nadiran ne kawai once in a while in abu ya ci tura to sai ka hau kujeran naki ka ce ai ni ne babanka ba kai ne babana ba ni nayi wa iyaye na biyayya kai ma sai kai ya ga ranka ya baci tukunne zo ya taba da hakuri to haka ake yi yaro karamin yana karatun ana kyautata masa in yana yi ni ina da tsarin idan yara suna karatun Qur'ani duk inda ka hada izo azali kaza akwai kyautar da nake maka in azumin nafila ne yanzu ko a Ramadan din nan yara kanana ina kwadaitar da su su yi duk yarin da ya azumi da ya kai guda 10 na kwadaitar to akwai kyautar sa in ya kara na 20 akwai kyautar sa in ya kara na 30 akwai kyautar sa in yaro ya haddace Qur'ani akwai kyautar da nake masa nan musamman mafi kankanta in ina da dama in kai shi aikin umura a Saudiya in kuwa ba haka ba to sai ka fara daga karamin abu ko sai amar keken hawa gwargwaran shekarunsa in kuma shekarunsa bai kai ba ko ya wuce a sai amar mashin in ya kai matakin mota a iya sai masa in ba haka ba a ce ina da halin da zan sai maka mashin amma shekarunka bai kai ba na ware account kaza na ajiye kudin bai cikin dukiyata ko rasuwa ne wannan kudinka ne na mashin dinka daga haddace Qur'ani duk wadannan abubuwan yana da tasiri matuƙa da gaske a wurin yara shi yaro a wannan shekarun babba ne yanzu ku du'a nan na tara ku bazan burge ku da sayan mashin da kaza ba amma ana kira muku aljanna za ku nutsu saboda me kun san maganar babba ce yaro a karancin shekaru fa bai cika gane ni'imar aljanna ba saboda abun da kake hakaitowa babba ka fada aljanna ya gane shi yaro a duniyar ba matsala sa bane yanzu duk magidanci anan nace aljanna ba ce fa ne zaka ga wanda tijo ya yara zama an taba masa to kaga in magidanci ne kace ba ce fa ne sai ga ya nutsu yayi haka kuma duk abin da kake so zaka ci a aljanna ba wai sai tuwo da miyan kuka ba in kana son naman zabi zabi yan aljanna kiwon mala'iku duk zaka ci to shi magidanci zai fahimta in kace ba biyan kudin haya kuma aljanna tafi Abuja sai ka ji Allahu akbar to amma yaro karamin kace babu ce fa ne iya ce fa ran a duniya ne kace babu biyan haya yana biyan hayan ne ba biyan school fees yana biyan school fees ne babu zuwa asibiti a sai magani to da mun duk yana yi ne to shi yaro wannan bai cika tasiri a kansa ba ko aljannan ne sai ka shigo da ya da wasa cikin ta in kace a cikin aljanna akwai remote control akwai smartphone akwai internet za ka yi browsing to yara yanzu sun bi son wannan in kace akwai PS5 sai nutsu saboda mai harkar wasan yake so to shi yasa ko a duniya in suna katun sai kai wannan Sheikh Muhammad Siddiq Al-Manshawi ko Muhammad Siddiq Manshawi mukan ce Minshawi Manshawi ne sunansa Muhammad Siddiq Manshawi Allah ya ji kansa adan akwai wanda bai san shi ba kowa ya san shi ai shahararren makarancin Qur'ani ne ana hira da dansa sunansa Ash-Shafi'i Muhammad Siddiq Manshawi shine babban dansa yana gaya musu yadda yake babansu yake kyautata musu suna kanana dan su yi karatun Qur'ani da karatun ilimi
bayan nan kuma ya kyautata musu in sun haddace Qur'ani har wasiyarsa shine a tabbatar ko ya bar duniya duk dan sa ya haddace Qur'ani kuma Allah ya sa an cimma wannan wasiyar duka yayin sa ma haddata Qur'ani ne yau kuma rayuwa fa karama Allah ya bashi a shekarun da muke da aran ma mun girme shi a lokacin da ya rasu kuma fa ba yau ya rasu ba ka sa abin mamaki man shawu ya rasu tun ba a yi mafiya yawa dake gabana ba ya rasu 1969 shekara nawa yau shekara 54 da rasuwar sa amma yau kaji sautin sa kaman yau ake karanta Qur'ani 54 years da rasuwar Siddiq Manshawi sannan an haife shi 1920 ne ma fa so shekara 49 a duniya gabaki daya amma ji sautin sa na Qur'ani so daga rasuwar sa zuwa yanzu 54 yayi 49 years a duniya kaga shekarun bayan rasuwar sa ma fi shekarun sa a duniyan gaba daya ya mafi tunda 49 years sai kuma ya rasu yanzu 54 years da rasuwar haka yi wa ƴaƴan sa an yi hira da wani babban dan sa aka rubuta wata makala mai suna muqri as-sahawa al-islamiyya wanda sunanta asalin wannan bangaren ana title din shine muqri as-sahawa al-islamiyya Muhammad Siddiq Manshawi sunan mujalla sunanta al-furqan ana buga ta ne asali a kasar Jordan sun buga wannan hiran shekara ta 2005 yau shekara nawa kenan shekara 18 da suka wuce yadda yake wa ƴaƴan sa a ciki har akwai kai su swimming pool su yi wasa da ruwan suna haddan Qur'ani zai ware lokaci yace mu je swimming pool aje swimming pool a tafi garden kaza zai kai su irin manyan wuraren suna sha'awa a Misra irin su Sharm el-Sheikh su Marsa Alam su Garda wurare ne musamman a Misra na jin dadi sai ya dauke su yace zamu je hutu da ku wurin in aka gama in an zo wuke su kai hadda ta zauna sai yace to ku je ku yi kwallo sai nema musu kwallo sai tura su wajen kwallo sai su je su yi ta wasa da yara wannan kwallon fa yaro dole sai yayi ai ba ba boye boye duk da kuke ganin wallahi mun yi wallahi mun arama tsakaninka da Allah ba kai ba arama yayi muna fa yara kanana early 80s shekara ta 1983-84 muna yara ai an yi competition na kwallo a Gombe akwai aboki na yakan zo nan kuma Amini tun tashin yarinta muka rashi Dr. Tahir Ino Ibrahim yana da PhD a Qur'ani kuma digirin farko Jami'atul Islamiyya yaje yayi Ustazu nake gani ne Ustaz Sa'ad ne Ustaz Khamis ne to wannan ai ya gane shi shi ma abokin karatun mu ne tun a secondary tashi ka tsaya su ganka so wannan ina maganar ne sai suna shi ma abokaran mu ne tun tashin yarintan tare aka tashi lokacin da an taba inter-primary competition muna kanana mafiya yawan ma lokacin sun gama haddan Qur'ani a tsangaya amma da aka zo ake inter-primary competition mu fantami mu muka yi na ɗaya a Gombe gaba ɗaya a final din shi Dr. Tahir din limamin Gombe State University yanzu kuma mai PhD a Islamic Studies malami kuma director a wurin shi ya ci mana kwallo a final 1984 yau shekara nawa shekara nawa 39 to a lokacin ina tuna wanda ya cross din kwallon da yadda aka ci da yadda muka yi meeting gabanin a shiga kwallon duka an yi amma bai zama tarihi ba yanzu ya zama tarihi so yara ba a hana su wannan tunda mu muna da experience mun yi kuma bai hana mu yin ba to shi yasa ba a hana yara shi yaro karami ba zai ka takura shi wai komai serious ba komai ba zai yi ba ko a falo fan ka aje yaron ka kace zauna a gefe ka aje shi awa ɗaya babu wasa zauna waje ɗaya ka nutsu za ka ga duka ya takura in kana wasa sai fa abba da Allah dan motsa ka da in kace in yadda ka tsalle in kana tsallen sai ka kare shin ya tsallen nan ya ishe to baka hada yaro a waje daya so duna ce abin da ake taimakawa ina maka murna da daya hada ce Qur'ani shi Isa fin daga ko Allah ya masa albarka kuma ina fatan insha Allah ta'ala za a samu number a nemi number ko ni ma a matsayina na albajiri zan yi wa yaro din kyauta insha Allah ta'ala na jin dadin ya haddace Qur'ani din insha Allah ta'ala akwai sanadi ya zo Abuja kuma ina so na ganshi shi yaro din ina sha'awa na gani musamman tunda yana so ya koyi dan abubuwa da muke na alheri Allah ya karba ba dan halin mu ba inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana to ya zama kenan ya dauke ni a matsayin mentor sa so shi kuma mentor yana da responsibility mentorship yayi karanci a arewa al'amura suke lalacewa so mu rika ba mentorship muhimmanci
Allah albarkaci wannan yaro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullah Allah ya kara wa malan lafiya da alaramma Allah ya ji kan iyayen mu gaba ɗaya amin ya hayu ya kayo malam matata ta kasance tana karban baki maza a gida a gida na koda bana nan kuma ba tare da an sanar da ni ba idan na tambaye ta dalilin yin haka sai ta ce abokan aikin ta ne kuma ba za ta iya daina wannan ba saboda it is her right ni kuma ina da matukar kishi hakan yasa take cewa ina zarginta malam don Allah amana nasiha menene hukuncin abin da take yi Allah ya sa a tashi lafiya malamai da ke ba da fatawa na al-mawsu'a al-fiqhiyya a volume na 30 sun yi maganganu akan waɗannan matsaloli a shafi na 125 cewa abinda take matukar yadda kai bayanin haka ne to haramun ne haramun ne kuma haramun ne na biyu cewa it is her right ba daidai bane magana ta cewa right dinta ne ta saba wa kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai karshen hadisin manzon Allah yake cewa wala ta'zan ay yadkhula ahadun baytaha illa bi idnihi wala ta'zan fi baytihi illa bi idnihi wannan shine riwayar Bukhari wala ta'zan fi baytihi illa bi idnihi katta kuskura ta ba wani mutum izinin shiga gidan mijin sai da izinin mijin katta kuskura fayyan halitta yace wannan hadisi iya Bukhari hadisi ne na 4899 katta kuskura ta bari kaga wala ta'zan din nan ladin nan annahayu ne hani yake manzon Allah kuma hanin iya nufin in tayi sabanin haka haramun ta aikata katta kuskura malamai suka ce waɗanda ake ba su izini su shiga gida babu izinin miji kuma ana ganin in ba barna gani ya kawar da kai shine babanki da ya haife ki wannan ya dace kai mace kara idan babanta ya shiga izinin babu gidan babu izini sai kannanta waɗanda suke musamman kanne da suke muharramai wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya yayunta musamman wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya wanda tsakanin su babu aure a ciki inda aure fa ka sani hatta halal idza kana yasilu ila alharam sara zalika alhalalu haraman halal fa idan yana kaiwa ga aikata haramun wannan haramcin yana iya haramtar da halal musan wannan kaida tana da muhimmanci so da ka hukuncin da ya shafi yan uwanta babu daban ko ma bayan wannan wani oganki ne a'a wani sakatarinki ne a'a wani direbanki ne babu dalili kwata-kwata addinin musulunci sai da izinin miji babu dalili addini bai amince da wannan ba so da haka maganar right dinki ne ya saba wa maganar fiyayyen halitta kuma da kace kana kishi da kyakkyawar alamar shine ka san addini ne kuma na biyu ka san mutuncin aure ka tashi gaban dattawa na uku kuma kana son matarka in kaga miji bai kishin mace to ba son ta yake ba in ko na biyu kuma bai san addini ba amma in dai yana kaunarta kuma ya san addini to ba namiji da baya kishin iyali wannan automatic ne so da haka ba haƙin ta bane in ka sa doka dole a bi wannan doka din in ba a bi ba kuma an saba wa Allah kuma fiyayyen halitta kai tsaye ce la ta'zan fi baitihi illa bi idnihi kada ta kuskura ta bada izinin shiga gidansa sai da izinin sa wannan wajibi ne a gyara babu sauki akai Allah ya ƙara wa malan lafiya da imani Allah ya ji kan mahaifa ya albarkaci zuriyarka amin malam tambaya ta ita ce idan mutun na da mata biyu ni ina da mata biyu malam wallahi daya matar tana matukar kyautata min har ma ina kiranta da yar aljanna wannan kai shishigi dalibai na abinda suke gaya min kenan ina karantarwa Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi office da haka ake rubutawa an zo an yi nasa a goge a rubuta nasa a goge daga baya wani takaddari ya zo ya kwarza na kofar ya rubuta ni kuma da zo in manna stika a kai fata ne in an fada cewa muna son fatan Allah ya ba wani aljanna babu laifi wannan duk wanda ya mun fatan ina so amma kai tsaye a mai da ita yar aljanna to akwai abu in za zama ai aure ko mu wata kila baki muna dan subuta mu fada a gidan Allah ya yafe mana to mun fada fata muke yi
saboda biyayya da matukar kyautata mun da take dayar kuma sakaci ne gare ta komai ma sai ta ga dama take yi sai mu yi wata babu mu'amalar aure tsakanin mu da ita idan ba ni na kai kaina ba ni kuma tunda aka mun gori akan mu'amalar na daina kai kaina kuma daga nayi magana sai ta tsaya a kaina tayi ta mun bala'i gashi babu magana mai dadi sai fada saboda tana da zafi kuma haƙoƙin aure dukka ina sawwakewa ina mata alhamdulillah duk ina gudun haƙƙin kowanne dan adam a kaina mallan yanzu yayi zan yi kuma wanda take kyautata min shari'a ta bani daman na kyautata mata nagode mallam in yadda ka fada haka yake daidai babu sabani to lalle wanda take yi sabon Allah ne yin adalci tsakanin iyalinka akan ciyarwa da tufatarwa da raba kwani wannan raba kwana wajibi ne Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alayhi cikin tafsirin sa karkashin ayar da Allah ta'ala yake cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma tabarakum minan nisa'i mathna wa thalatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu aya ta uku a cikin suratul nisa a tafsirin zai zama a shafi na 163 yana cewa a bangaren ciyarwa da tufatarwa da kudin makaranta da magani da dinki da wajen zama da raba kwanaki wajibi ne tsakanin iyalanka wannan wajibi ne kai na biyu idan ma ba kai ba a wannan bangaren yana iya kaiwa gobe kiyama namiji ya zo filin kiyama bangaren jikinsa ya shanye man kana lahu imra'atan famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyama wa shiqquhu ma'ilun bangare daya ya shanye wannan hadisi iya cikin sahihu targhib wa tarhib hadisi na 1949 cewa zai zo wani bangaren jikinsa ya shanye amma bangaren kyautatawa kamar yadda ake wa yaya yana halatta a bangaren kyautatawa ayi sai ka saka wani kyauta da zai sa matanka su riga musabaka da juna dukkan wata wacce tayi fice wajen yin kaza da kaza da kaza na kyautatawa a wuri na kowacce ce na mata alƙawarin kaza wacce bata yi ba kuma tana da zero a wurin wanda tayi kaza da kaza tana da kaza wanda bata yi kaza ba tana da kaza malamai suka ce wannan yana halatta amma kar kai akan abin da yake zama wajibi wanda ke zama wajibi dole ka musu gaba daya amma zaka yin kyauta misali in karatu ne kace to yau a cikin ku duk wanda ta haddace bakara na mata kaza ko kuma duk wanda ta kai makura wajen kaza da kaza ba sai na fada ba wajen kyautatawa a kaza duk wanda tayi tsakaina da ita ne na sani ina mata alƙawarin naira 10,000, 50,000, 100,000 wanda bata yi ba ta da shi zuwa ga period kaza in a bangaren musabaka ne kuma ya zama open kowace tayi za a yi wanda ko bata yi ba to wannan kuma ganin damanta ita ya shafa to anan malamai suka ce baka yi laifi ba musamman a hali irin wannan da wasu matan yadda ka san ina ce muku maza tsofin rokoki ko da tsofin mashina road master to wasu matan su ma haka dabi'un nasu yake ka san muna da feminist da dama ko watan sai da ce an ce mata tsohuwar roka amma an ga ya mijinki sau 10 kina dariya yanzu an fada ki cewa an miki bakar magana ko a to ayin an ce miki wannan ragewa aka yi in ba haka ba ai kal an'ami ma aka kira ki balhum adall wanda ta saba Allah za ta yanzu wannan ba zai kai ta wuta ba a to wanda ya shiga mota ba gado tsohuwar roka da shi ba ba gado tsohuwar road master da shi ba ko ba haka bane abinda Allah yake kwatanta mutane da dabbobi in za mu faɗi lafazin Qur'anin akan ki bari ran da tafsili ya kama mu bayani cewa in kika yi akan ki yake magana saboda yanzu ta'uma zan yafi sauki wasu matan suna nan wai ba da masu a taba su an taba su ana tsoron su wai ke tsoron ku a ji tsoron ku mutum ya saba Allah ji tsoron sa ai tsoron bayin Allah na kware ake duk mutumin da yafi ni bin Allah alama ta bayyana gare ni wallahi ina tsoron sa dan kar mu je filin kiyama mun fintin kau amma ki zo ki kibin dokar Allah ki karya dokar Allah kuma ki ce wai a ji tsoron ki ba a jin tsoron ki Allah ake tsoro in zaki bi Allah ki bi sai a ragar miki abba wa zai ji tsoron ki ki zama ustazi ya baiwar Allah sai shiga mun zo muna cewa Allah ustazi a taimaka a mana addu'a saboda me saboda addu'ar ki Allah yana karba to anan ne sai ki zama abun tsoro ba a taba ki saboda kin ga Allah ga ya wajini na wuce ne amma ki zama baina kuma a ji tsoron ki abba sai ka ce har ma bismillah Allah dai ya yafe muke gyara ki bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuhum
اسودت وجوههم اكفرتم بعد ايمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون واما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمه الله هم فيها خالدون تلك ايات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الارض والى الله ترجع الامور جزاكم الله خيرا قراني يتي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه wata rana ce da wasu fuskoki suka yi fari sol Allah ya samu a cikin su wataswaddu wuju wasu fuskoki suka zama baki kirin fa ammal ladina suwaddadu wujuhuhum amma wadanda fuskokin su yake yin baki kirin za a ce musu akafartum ba'da imanikum shin kun kafurce wa Allah bayan imaninku ne fadhuqul azaba bima kuntum takfurun ku dandane azaba saboda abin da kuke kafircewa Allah yauma wata rana wayene ne san ranar malamai suka ce shine ranar kiyama amma kuma fara jumlan da yauma kawai yauma aka kawo da nasaba kuma fi awwalil jumla me yake nufi suka ce yumkin ay yakuna fihi fi'lun mahdhuf maybe dai akwai fi'li mahdhufi sannan akwai fa'ili kuma muqaddar don haka sai ka ce wadhkur yawma don haka wadhkur sai da mafi'ilul amr wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta sai da wadhkur anta yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh sai ka kaddara fi'ili da fa'ili sai ka kaddara verb da kuma me da kuma subject na verb din saboda an kira maf'ulun bihi object of the verb an riga an yi mentioning shine maf'ulun bihi shine object din so amma ba a kira verb din ba ba a kira kuma subject ba to sai kai assuming din verb din nan a wurin shine wadhkur sai zama imperative tense wato katina waye zai tuna to kai sai ka kaddara subject din kai ne subject of the verb din kai mai karanta qur'ani me zaka tuna yawman rana ranar shine object of the verb din shine ranar tashin kiyama sai zama maf'ulun bihi kenan don haka katina ranar da tabyaddu wujuhun mafiya yawa Allah yakan kira ranar kiyama indefinite wato bin nakira bai cewa ita ranar sai ce wata rana kaman kace masallacin kagan kace masallacin mai magana san wanne kake nufi amma nace wani masallaci amma wanne ne ba a gane ba to yakan yi wannan yace wani wuni me dalili saboda abin da ke cikin filin kiyama na bala'i da tashin hankali wallahi yafi karfin abada labari laysa al-khabar kal muayana labari ba daidai yake da abin daga idan ka ya gani ba labari ba daidai bane kai ka kaddara a ce a wani wuni ka dube da kake jinkan babarka a ce zaka gudu ka gudo mamarka da babanka da iyalinka da ƴaƴanka kuma a ce kowa zai tashi tsirara haihuwar mahaifiya kuma a ce wai a haka namiji ba zai kalli mace mace za ta kalli miji ba ba wanda ya san a gefe sa wani tsirara yake ai kaga san bala'in ya kai iyaka kuma za a tashe mu ne akan farar kasa ba wannan kasar ba ba za ka ce ai ga titin annur ba za ka tashi ne duk duniya an nike ta tayi komai kuma an ka tashi wannan ranar an riga an fasa an tarwatsa al'amarinta wata an tarwatsa al'amarinta sama an kekkece ta dukkanin su basu yi wa Allah laifin komai ba wai an yi ne me a matsayin introduction before iso zuwa gare ka da gare ni introduction ne mutum ne yake shan giya ana kama yan giya aka zo aka sami shi ranka zai da mai shan giya tashi ka zo neman sai ce ba zan tashi yanzu ba sai na gama saboda me saboda an girma mashi amma da yazo aka sami mai kosai a bakin hanya gabanin aje wajen sa bata yi laifin komai ba sai aka yi bold ita ta fada kwalbati kaskon kosan aka cake shi yaje kan hanya ya dare kullunta aka baza lamarin sa kujerata ta gangara ta tafi wani kwari ta fada abun soya kosan shi kansa tukunne tarwatse sai aka ce wannan ana share fage ne gaban azojen mai shan giya daga an iso ba magana zai miƙe saboda me in dai wannan introduction ne wa mara laifi to ai shi ko magana sa ta kare
to haka fa Allah yake sauran halittun wai gabanin a iso gare mu kaga daga an zo kuwa bakin sa alaikum shi sai a ce yauma saboda duk bayanin da muke muku akan filin kiyama bai kai kashi daya cikin 100 bala'in filin ba kawai kwatantawa ake yi don haka yauma ranar da tabyaddu wujuhun wasu fuskoki sukan yi baki tabyaddu wujuhun wasu fuskoki sukan yi farisol Allah ta'ala ya samu a cikin su sune fuskokin mu'minai wataswaddu wujuhun wasu fuskokin sai su yi baki kirin Allah ya kare mu daga wannan sai ce fa ammal ladina suwaddu wujuhuhum amma waɗanda fuskokin su suka yi baki kirin din nan kaga wannan wani usulubi ne na Qur'ani an ce yauma tabyaddu wujuhun wataswaddu wujuh maimakon qur'ani ya ci gaba da bayanin masu farin fuska tunda su aka kira sai aka ci gaba da masu bakin fuska a balaga mai sunan sa wannan ka'idar bani zatan tana cikin albalagal wadiha hada siyaq inda albalaghiyin yusamma bi laf wa nashr laf wa nashr shine ka saba tartibin abu yadda kari iya da ladabi ya ومآلهم ربي إلى الجنات سبقوا إليك وفي النفوس مرارة والدمع جمر يحرق الوجنات مثواكم جنات خلد كلها